Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a ko in ce masoyana, ana ta korafi ko in ce korafe sun yawa da zage-zage don na bar jam'iyyar APC na koma jam'iyyar PDP. Tabbas masoyana suna da haƙƙi, bai kamata in basu cikin duhu ba, ya kamata in fito in yi musu bayani ta yadda su fahimta, saboda wasu ba su fahimci abin ba kwata-kwata. Ina so mutane ku sani cewa siyasa ba addini ba ce, amma za ka iya saka addini don kai ra'ayi. Siyasa haɗaka ne, na musulmai ne, na kristoci ne, na pagans ne, waɗanda ma ba su da addini. A'a, ba siyasa ba ne da take da ƙungiyoyi na izala, ɗarika, tijjaniya ko wani abu. Ya kamata mu sani cewa siyasa business ne. Bature ya ce politics is never a war but a game of interest. Abinda ake nufi shine ba yaƙi ba ne, ba wani abu bane da zaka zo ka sa kanka a cikin masifa. Business ne, zuba kudinka ne, idan ka ci ka mai da kudinka har da riba kai. To ni me nawa a ciki, ni da na biyo na ratso ni ma in ci abinci. Dan na fito na ce ina yin Buhari dan Allah ne, ba shine zai sa a ce an yi min alheri in ce ba zan karba ba. Ba shine zai sa zan kirkiri wani abu in je in kai in ce ina so a yi kaza, dauki nauyin kaza, a bani kuɗi in je in yi ba. Amma duka ban yi ba. Da lafiyata da ɗaukakata da kuɗi na duka na ɗiba na yi wa APC campaign, na yi musu wani abubuwa da suka da ya kamata, amma babu wanda ya kalle ni, ba wanda ya kira ni yake min godiya, babu wanda ya kira ni ya faɗa min wata kalma da zan ji daɗin cewa an san da ni idan ma aka ci gwamnatin za a iya tafiya da ni. Sannan waɗanda suke tunanin cewa dan kuɗi na koma jam'iyyar PDP ko kuma na bi Atiku Abubakar, ba dan kuɗi na bi su ba, kuma ba su bani kuɗi ba. Sun yi appointing ina as an ambassador, kuma sun bani dama duk wani abu da nake da shi na tunanina wanda zan iya kawo musu ci gaba ko kuma zan iya jawo musu al'umma, in rubuta in kawo, za a bani in je in yi da rika cin abinci. Idan kuma kuna tunanin dan kuɗi ne, ai gwamnati ita ce mai kuɗi, dan gwamnatin Najeriya ta fi Atiku Abubakar kuɗi. Ya kamata in tsaya a jikin gwamnati saboda ita ce ta iya bani miliyoyin kuɗi idan na yi mata abin da ya dace. Me yasa na bari? Kuntatawa, rashin girmamawa, kaskantawa, kai karshe ma ni ina ji ina gani wani lokacin ma ina kan stage, yan sanda su ture ni stage in sauka, amma ina ganin waɗanda na fi ba da gudunmawa, waɗanda na fi ɗaukaka, ana lallaba su ana tawa. Saboda me? Saboda su ne yan gaban goshi, su ne waɗanda suke shiga. Ni ban iya dan na ce ina yin jam'iyyar APC ko Muhammadu Buhari dan Allah, ba shi ne zai sa za a rika ci min mutunci, ana kuntata min, ana bata min kuma in ci gaba da tafiya ba zai yiwu ba. Kowa a nan yana son idan ya yi abin kyautatawa a yaba masa, idan ya yi abin da ya kamata a bashi kuɗi a bashi. Amma ina tafiya ne ba wanda, idan har akwai mutumin da ya bani kuɗi ya ce ya bani, ni wane ya kira ni ya bani miliyan 5 ko wani abu akan wani abu, amma ina kallo ana ɗauka miliyan 20, miliyan 10, miliyan 5 ana bai wa mutane. Babu wanda ya taɓa kira na ya bani 500,000, kuma duk abin da nake yi dan na ce dan Allah shi kenan, sai in ta kallo ana yi kuma sai in ce a dan Allah ni nake ba na bukatar kuɗi. Kuma kun san ba ku min adalci, kuma ba daidai ba ne. Don haka na fito na gaya wa masoyana ne, ku sani cewa siyasa ba addini ba ne. Dan Allah ku yi min uzuri, ku daina zagi na. Ku sani cewa kowa yana da ra'ayin da zai zaɓo. In aka ci gwamnati za a iya tafiya da ni, muna tafiya da ni da 'yan uwana, kuma dukkaninmu na tabbatar da cewa a cikin mutum 1, 2 zuwa 5 ina ɗaya daga cikin wanda suke bai wannan jam'iyyar gudunmawa. Amma sai a waye gari cewa ana zaben wasu daga cikinmu, ana yi musu wasu abubuwa waɗanda mu muna ganin cewa, ni ina ganin cewa ya kamata a ce ina cikin wanda aka yi wa. To sai na ga cewa hasara za ta fara shiga, tunda har an yi wa wasu daga cikinmu ɗaya, an ƙara yi musu da san mutane, an ƙara yi wa da san mutane, ni ina zaune a gefe. Sai na ga cewa hassada da kyashi zai fara shiga. Babu abin da ya kamata in yi illa in haƙura in koma wata tafiya. Wannan interest dina ne, ra'ayina ne. Bai kamata mutane ku yi judging dina wrong, ku rika zagi na kamar irin wani addini, na shiga da abin cikin addini ne na je na gurbata ko kuma na fita daga addinin musulunci na koma addinin kafiri. Bai yi min komai ba. Waɗanda suke bin Buhari su suka yi min rashin kyautatawa, suke disgracing dina, suke kuntata min, yasa na tafi na koma wani wuri. Da haka a lokacin da na ce a zaɓi Buhari
a cikin masoyana wanda yake ganin cewa har yanzu shi Buhari ne yake so ya zaɓi Buhari. Yanzu da na koma Atiku na ce a zaɓi Atiku, wanda yake ganin cewa ya dace da ya zaɓi Atiku ya zaɓa, saboda me babu dole ai. Amma na sani cewa akwai mutane a cikin masoyana wanda ko kare na nuna na ce su zaɓa za su zaɓa. Da haka don Allah mu yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, ba yaƙi ba ne, ba gaba ba ne, ba faɗa ba ne, daga ni har 'yan uwana mu zauna lafiya. Saboda me a cikin 'yan uwana ma na ga wasu sun fara fita suna jefa magana cewa kaza na karɓi kaza na karɓi kaza, bayan in ni ma na fito nace zan bude aiki. Na san kowa ya sani, kuma idan da za su yi min adalci 'yan uwan nawa da kansu za su fito su kare ni kuma su ce labasu. Amma ni sai in zo shiga wuri ma a tare ni, sai wani daga cikin waɗanda suke organizing din abin na cikin mutanen mai ya ce a ai ku bar shi wane ne, an san da ba wai ba a san da ba. Fi sabilillahi idan kai ne ko ke ce ya zaki. Sannan idan magana ne na wai kudi aka ba ni nake bi, na rantse da hurmatul dini wal qur'an, babu wani wanda yake cikin masana'antar Kannywood da muke yin wannan harkar APC ba dan kudi yake yi ba. Me yasa ni idan nayi dan kudi zai zama laifi? Me yasa dan na ce a zaɓi Buhari yau sai na dawo na ce ni na koma nan a zaɓi Atiku Abubakar zai zama laifi? Kuna dai mutane suna kallo, kowa yana zagi a Kano, Ganduje kaza, Buhari ba zai daga hannunsa ba. Sai Buhari ya zo Kano sai ya daga hannun Ganduje shi a zaɓe shi, bayan ga abin da mutane suke ganin cewa bai daidai ba. Sai ya Zango ne kawai zai yi laifi dan na fita na koma wani guri. Buhari bai yi min komai ba, kamar yadda na faɗa.